ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Dama ɓarawa ko zan yi baban tinkiya ne. ya ɗan shi a makina da. Wani unguwa ne na unguwan ku ɗaya? Allah ma yanzu dawo daga banki ba. Haka za ka ƙara. Ban kuɗi. Barawuna, abin da take barawuna. Inna lillahi wa inna ilaihi Ko shekaran jiya an kama da kashi. Yanzu shi wannan mugun abin rayuwa kenan ya sa wa kai. Ni ba barawo nake. Hege bai. Ba ina sana'a ta ba barawo. Na sana'ar me kake so kai kuma? Ya. Amma kuma wala ka ta ma kace abokin ka. A'a, to ai yake zo kuma ba tare ki da mutuwa ko? Eh to abokin ka amma ina. Abokina na ba abokina na ba. Sai kai da mun ka ɗaure shirin wata jadi bola. Wallahi. Kai jadi bola kake yi. Ni bar ma na gani wa an yi mai min badu din nan bai cire min kuɗi ma kuwa ni. Okay ga sunan na gani yau na gani. Yo kuɗin gida go. Na gani. Sallamani. Wani ta ba ta ake ba ta. Ban gane da sallame ka ba kai kuma. To, in ba sallama kuma Allah ya isa. Assalamu alaikum warahmatullahi masoyana maza da mata ni dai suna na Farida wacce aka fi sani da Fidi ina gayyatar masoyana maza da mata da ku zo ku yi mana subscribing din channel din mai suna Jega Comedians Alias TV. Na gode.